HowSoundTalk.com. DJ Steve. Baby girl, see. Hey, maza wannan fufutsari zai anan wajen fa. Kai maza an fara yin fufutsari anan fa. Ga mashina an rubuta. Kai baka gani ne. Kai kai ka wani damu. Mu da mai fitsarin ma ana rubuta muna yi. Baby, 1, 2, 3, I just wanna see your body move.